alhamdulillah yayin da za a yi idi kenan yanzu a gidan maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda dubban mutane sun cika titi da layi abin nan za a yi idi. Alhamdulillah. Shi Suleiman bai yau wani irin mutum ne wannan. Kai, ina Suleiman? ana sanar ana baka tashi ba a gyara sau na'am yanzu ana idi ne gidan maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi.